Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da yini, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi, masha Allahu, shirin kafa sabuwar majalisar CCR ya kan kama tunda har shugaban ƙasa ya fidda decree wanda aka tabbatar da sunaye na waɗanda za su wakilci al'umma a cikin wannan sabuwar majalisa ta CCR. Wannan sabuwar majalisa ta CCR ita ce majalisa ta refondation kin ƙasarmu, Conseil Consultatif de la Refondation. Wannan sabuwar majalisa ce da zai ta taimakawa majalisar ceton ƙasa wajen ba su shawarwari da kuma hudu hanyoyi waɗanda ya kamata a ce ƙasar Nijar ta girku a kai kuma ta tafi samansu. Shi yasa aka yi wannan majalisa domin al'umma 'yan ƙasa su ba da kokensu ga waɗannan magabata, wakilan al'umma da aka zaɓo daga dukkan kowane ɓangare na ƙasa, inda wasu suke cewa waɗannan mutane da aka zaɓo ai sun yi yawa idan aka duba ga irin majalisar dokoki da ta shuɗe a baya. Wannan ba majalisar dokoki ba ce ba irin wadda ta shuɗe a baya, wannan majalisa ce ta refondation kin ƙasa. Don haka yawan adadin mutanenta idan ma ya zarta haka ko kuma sun tsaya iya haka, almuhimmi dai abinda za mu sa a kanmu shine cewa yanzu gina sabuwar Nijar ne za a yi. Shi kuma gina sabuwar Nijar dole ne sai an ɗauko mutane daga dukkan ɓangare na ƙasa. Ba mu gana wancan daga in ya hito, wancan daga can ya hito. Mutane duk ko'ina za a ɗauko su daga ɓangare na ƙasa, amma fa mutane masu kishin ƙasa kuma masu kishin al'ummarsu, ma'ana 'yan bagwarmaya waɗanda suke yin tsaye a kan lamarin al'umma, waɗanda suke yin tsaye a kan lamarin ƙasa. Waɗannan su ne ire-iren mutanen da cikin wannan majalisa ta CCR ake da buƙatar a gani. Alhamdulillahi, masha Allah, sai mu yi ma Allah godiya. Komi ya riga ya kankama. Daga nan ne tahiya za ta farawa, saboda ita wannan majalisa za ta ƙumshi rukuni guda 6 wanda za ta aiki a kansu. Misali, a ɓangaren tsaro, da ɓangaren tattalin arziki, da ɓangaren kiwon lahiya, da ɓangaren yanayin zamantakewar al'umma, da ɓangaren da al'umma za su kasance masu haɗin kai, da sauran dukkan wasu abubuwa wanda ya shahi ƙasa. Waɗannan ɓangarori guda 6 su ne wannan majalisa za ta dinga tattaunawa a kai, kuma su ne abubuwan da za ta dinga ba majalisar ceton ƙasa ta CNSP shawara, musamman shugaban ƙasa Brigadier General Darme Abdurrahman Chani. Wannan tahiya ta sabuwar ƙasarmu Nijar, muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mu an zo wannan mataki. A nan muke kira ga al'ummar Nijar, musamman mu talakawa da muke ƙasa, daga kuma kowane ɓangare na ƙasa. Yana da kyau a ce mutanen da suka zo suka wakilce mu a cikin wannan tafiya su ba da kukan al'umma, su faɗi abin da mutane suke da buƙata a yi musu, su faɗi abin da suke da buƙatar mutane suke muhimmin son su ga an yi musu shi, su faɗi kukan talakawa kuma su faɗi maradunsu. Haka ita ma gwamnati ta ba da saƙonta ga waɗannan mutane domin su zo su gaya ma al'umma cewa ga abin da gwamnati take da buƙatar kowane ɗan ƙasa ya yi a matsayin shi na ɗan ƙasa,
ya sabke wannan haƙƙi da nauyi da ke bisa kan shi. Kenan a kowane ɓangare idan aka samu wannan talakawa sun ba da nasu, gwamnati ta ba da nata, tahiyar za ta zauwa daidai a cikin ƙasa, kuma komi zai dinga wakana yadda ya kamata. Sabida wasu suna ganin cewa ai a halin yanzu ya kamata a dinga bayyana ma 'yan ƙasa duk abin da ya kamata. Wajibi ne a dinga bayyana ma 'yan ƙasa duk abin da ya kamata, amma ku sani ba kowane abu ba ne ba za a bayyana ma 'yan ƙasa shi. Ɓangaren wajen tsaro ɓangare ne wanda wani wuri ana buƙatar gudunmuwar 'yan ƙasa, wani wuri kuma sirri ake da buƙata. Kenan don haka al'umma ku yi tsaye-tsayin daka wajen ganin cewa waɗannan mutane sun ba da kukanku, sun ba da duk abin da talakawa suke muradi a kai, domin ta haka za mu samun sabuwar ƙasarmu Nijar mai cike da inganci da amana. Su kuma waɗannan mutane da aka zaɓa wakilan al'umma, wajibinsu ne kuma nauyinsu ne su sa gaskiya da amana da kuma tabbatar da cewa wannan wuri da suka zo aiki ne na al'umma ya kawo su. Kan mutum ya yi tunanin cewa aini tun da an ɗauke ni na zo shi kenan kawai zan shiga harkokin gabana. A bar mai kyau domin gaba ta amfana. Idan kai yadda baya, to wajibi ne gaba za ka tsinta. Kenan dukkan mutanen da aka zaɓo idan suka yi aiki na ƙwarai, babu shakka gabansu za ta yi kyau, gabansu za ta kasance mutane za su dinga alfahari da su, inda mutane za su dinga mararin cewa su zo su ƙara wakiltarsu domin tafiya ta ƙasa. Amma duk wanda yake ganin cewa an ɗora shi akan wannan mataki zai yi abin da yake so, to babu shakka shi ma zai ga abin da ba ya so daga wajen jama'a. Domin al'umma sun fi mutum ɗaya, domin al'umma su ne ginshiƙi, jigo na kowace irin tafiya. Kenan da haka al'umma 'yan Nijar, musamman mu talakawa, mu yi tsaye-tsayin daka ganin cewa wannan majalisa da aka kafa ta mu ce, ita ce majalisar da za ta dinga ba da kukanmu ga shugabanni, ita ce majalisar da za ta dinga ba da kukan gwamnati zuwa ga talakawa. Don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, mu yi tsaye-tsayin daka, mu ƙara haɗewa mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya a cikin confederation kinmu ta IAS. Wannan tafiya Allah maɗaukakin sarki shine jagoranta, Allah maɗaukakin sarki kuma shine ya sa tawwakana a haka. Don haka muna matuƙar godiya ga Allah, kuma kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwar shi a ta kowane ɓangaren abin da zai iya badawa. Allah ya kare ƙasanmu, ya ɗaukaka Nijar da al'umma.